Allah ya Allah ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu soyuna ya daidaita. Ajabaji, Allah ya gatu malam. barka dawowa Allah ya gatu malam. wannan makaranta. Wannan makaranta ba kam Allah ya gatu malam. Jami'a muna gode Allah. Sosai ku Allah. Masoya duk inda ake sakonni suna zuwa. Sosai ku Allah. A Facebook ne? Kware. Ko ba ka bane ba? Haka yake Allah A YouTube ya sunan ɗayan ma? Da YouTube ba. Da WhatsApp ko? Da WhatsApp Allah ya Duk gatu. muna gani a dinga Da hakuri. Twitter Allah ya gatu. Duk muna gani. Da Instagram. Duk muna godiya da Allah ya masu kawo gatu malam. sakuna. Allah ya gatu malam. A ina muke ne yau? Ai wato Allah ya gatu malam yau mi ara koma baya zami Allah. Haka ne? Za mu dan dawo baya Allah. To ya karatun yi tashi. Ai babi ne Babi ne guda? Babi ne sabuwa. Ya karatun Ajabaji. Babun. Allah ya gatu malam. Ajabaji ka shekara 60 da yanci. Allah ya gatu malam. Shekara 60 da yanci. Allah ya gatu Ka malam. samu lafiya. Allah ya gatu malam. Ko dai kudin alhamis ne ya ce ka karɓi na alhamis. Ai har yanzu bai zo ba. To shi kenan. Ai bai zo ba. Malam ya ce ga wani babi. Fi 60 sinina al-hurriyati ribhun aw kasaratun. Ka ji fa. Allah ya gatu. Me yake da hasara? Allah ya gatu. Allah kira mu da ita. Amin Allah ya gatu. Malam ya ce zai yi karatu. Yawwa. Babi ne sukutun da guda. Allah ya gatu. Da ake bin jami'atu dalla bashi. Allah ya gatu. Me matsayinta kan wannan shekaru 60 da yanci? Wannan dattijo. Shine ta dama tabarkalla kuma akwai babun. Akwai babu. Muka dauko shi wannan kitabu siyasiya ko umur mulki ha. Sosai ku. Ai ba abin da ya bari. Sosai ku Allah ya Duk gatu. tambayar da kai ne sha'anin demokradiyyar kasa ne yana ciki. Yana ciki Allah ya gatu. Muka ce to ga Ba babu ka do pejin yawa kawai za. to ga babun nan da yake magana akan shekaru 60 da yancin kasa. Yawwa. Riba aka ci Ko ku asara. ko asara ka kirga. Shine fa Allah ya gatu. Amma kafin ka jaka ta wata baki. To Allah ya gatu. Bari in tsaya ne gaisuwa. Yawwa. Hajiya Fatima Sakashi. Yawwa. Edigal ko? Yadda gyalfa ta ƙasa gaba Ta ƙasa ta ɗaya. ƙasa Allah Muna ya gaishe ta. haka yake Allah ya Akwai Bello Hashim daga Behsan TV. yawwa Shi ma ya kawo kuɗin alamus. ya kawo Allah A ya kwarai muna godiya. dama shi wannan Eh, na dama wani ni ma na fara kallon Behsan ai shi ne TV. fa Allah ya Akwai Dauda mai walda ta Bodi a Potoskum. bodin mota Bodin mota. gari ya gari haka ta So daga nan ke cewa ina gaishe mu ma muna gaishe shi. sosai ku Allah ya gatu To zan yi naɗi. yawwa yau da nadi Naɗi. Allah ya gatu mala Zan naɗa wali. wali kuma A kwarai kwa. wani irin wali A kuma wanda Allah dalla. dalla dalla da wali Allah ya Mun yi walin dalla. Akwai walinta. to a ina ne Allah Shi ya a'a wanda muka yi wa walin dalla ya sani muna kuma godiya da sarautarsa. ba za a kama su Addu'a ma muke yi nan gaba kaɗai ya zama galadiman dalla yau wallahi Allah ya Ko ba ka bane ba? sarki ma Allah Kai baka san shi bane? ana san na Kuma ka ce tuna ka tuna? na tuna Ka dai tuna ko? na tuna Ka Allah ya tuna? taimaki walin dalla To dalla ja karatu tun da ka tuna. babun Ai mun yi fasarar babu. An fassara babu. Ko dai Allah ya ko dai gata mana. nan ta. Allah ya To gata ja mana. karatu. wasa tujaddidu jami'atu dalla dalla ma'anar demokradiyyatul haqiqiyya Za ta bayani meye ma'ana mulkin dimokuraɗiyya, ma'ana a baya an faɗa za mu jaddada ma'anar mulkin dimokuraɗiyya dalla-dalla. sai ku tunda sanannen abu ne a makarantar raw material Zaman wani muke yi ne? a zaman raw material muke Allah ya gata mana In kasa faɗa? shine fa ina ruwan mu Ja karatu. faɗa za mu yi Allah ya gata Ja mana karatu mata bakin. hiya mulkun nasi bi nafsihim Kaji, malam ce mulki ne na al'umma yawwa daga al'umma. Ma'ana su suka samar. yawwa limunafa'ati anfusihim Domin amfanin kansu da kansu. yawwa Kaga babu dalili. ba dalili Allah Kawai ka zo da wani abu. kai kadai Kai, komai kyan abu dukkan tsarin ka in talakan ƙasa bai karɓa ba a je ka yi abin da yake so. dan shi ya kawo ka Shi ka haka. kana kwanci a AC ya dango Eh, da Allah ya gata mana Duk wani ƙalawa da yake baka shawara ya ce ga bayani kaza ba da shi aka yi zaɓen ba. ba da shi aka balla sanda aka yi bayan Ina kallo a TV Ina kallo a TV. Wani minista ne ya je ya zaɓe? ba ba Wani MD ne? Wani waye? sai dai a je da jami'an tsaro a buɗa mai ya dangwala ya To in ma ya je, in ma ya je. eh Amma yana zaune aka ce ga mukami iri kaza bai je gunza an ba kuma shi yake cewa ga yanda za a yi haka ake yi. Mun ga kan mu gaskiya. Allah sarki roma te Allah Ja sarki karatu roma da te kila jina mun. li ajali zalika Sakamakon haka in ji malam. ma mawqifu jami'ati dalla dalla fi amrul hurriyati Zaman wani muke ne. a zaman raw material muke Allah Mu ga kasa faɗa. fada za ni ba ruwan mallaka Malam yake tambaya menene matsayin wannan makaranta. Shekaru 60 da yanci
ina matsayin makaranta kamar yadda kowane ɗan ƙasa ke da 'yancin fayyace ra'ayinsa balle ni malam mai dalla Allah ya gatu ta siyasa Allah ya gatu ni za ka faɗa fahimta ta Allah ya gatu malam ya ce zai faɗi fahimta jawabun Allah ya gatu jawabun majabaki Allah ya gatu malam ya ce ga jawabi zai huwa kaunina mubitina fi 60 sinina kaji fa Allah ya gatu malam cikin shekaru 60 a fahimtar jami'at dalla-dalla bacci ake yi bacci muke shekara 60 bacci wanda ko kana jani shi bature yake kira sleeping jet subhanallah an ce mana mu ne masu kwari ko muka fi kowa a wannan lardi ko to amma duk girman namu bacci muke yi wai ya kasa dan ana bacci an yi girman kobo girman kobo an yi girman kobo ga sa'annan mu nan da kannan mu yan shekaru 60 din yara wadan su yake sosai kwalla ga tuwani ka ce bace sun wuce Allah sun wuce Allah ga duk wani abu da ka sani mai muhimmanci waɗanda shugabannin farko suka samar da shi waɗancan bayan samun yancin misali har yanzu wutar lantarkin ƙasa ko Allah ga tuwani gindin ta aka samo shi Allah ga tuwani an ƙara samo ne ko turke dai ba ƙara ba za mu ga kan mu gaskiya ko turke dai Allah ba bacci yake a gurin ba bacci yake Allah ga bacci yake yanzu bayan NTA da FRCN an kuma wata ne babu Allah ga tuwani ba bacci yake a nan ba sosai kwalla ga tuwani wanda gila jina bacci yake Allah ga tuwani maganar ruwa da madaman da waɗancan suke na baya an kuma yi ba wanda ya ƙara nan ma an kwanta bacci ja karatu za mu ja karatu madalila ala zalika jawabi dalilin wannan jawabi na wannan jami'a ta jalla ad-dalilu ga dalilin jimala huwa insecurity maganar tsaron nan da can ba da ido hudu ake kwanciya ba har da mun shari Allah ga tumala ko ba ne ko material bacci yake da mun shari Allah ga tumala ina gana ka cikin gari da an ce ga su dai ka wada sauro ka hau kan sauro kana da gidanka Allah ga tumala da can kafin shekara 60 akwai wannan ne babu Allah ga tumala an san wani abu kidnapping ina fa aka san shi mana gina jina wani an san wani abu yaran malam ina fa aka san to ba ai bacci a nan ba an yi bacci ya karatu wala afiyati ya maganar lafiya shine da wayo na mata waje an mun allura an biya ni kudin allura da aka yi mun wani dan tagoma shi dan gobe ka dawo a karasa maka allura gwamnati ce take bada maganin ta bada allurar ta dan ajiye wasu yan silalla yan kwabbai idan ka yaro ne amma dan ka ji dadin dawowa gobe akwai kwabo subhanallah ya karatu Allah ka tuwana ya abin yake wanarun ne fiyati to ina wannan wutar lantarkin da muke magana anan ma abin yake anan ma tana ina anan ma abin yadda take tana nan ba a samar ba a ƙara ba an gaza an yi bacci to shi ne dalilin baccin kenan yanzu ko tayar mota ta motar nefa Allah ya gata mala har yau ba a samar da sabuwa to ka gani ko tun ta asali da wani magana muka ce bacci akai na yadda Allah ya gata mala wani ilimi magana ilimi ba jami'an ma yanzu an ware ta yayan ayyuhan nasu da yayan malau ko ba ka ba dan yayan malau zai shiga wannan jami'an ne wane shi Allah ga shekara tara sai dai ji Allah yi shekara tara sai dai ji Allah an daga sunan suke zuwa ta sama zuwa yake nan zuwa suke ina fa nan suke kai ayansu ina fa Allah ga tumalin shekara hudu sun gama komai to inda ma kuma aka ce tasance sai ya biya kudin jama'a sannan ce bai ci ba ya biya kudin kaza an tattare kudi an ce bai ci ba to da zaka zama masa kudin sa inda bai ci ba ina fa da ya shiga aljun manya da kai da Allah da shi ne yasa mu ci da suke haɗewa to ka ce ai jarrabawa sai ma ɗalibin nan zai ke bukatar jami'a ya kashe kaza ya kashe bayan ya gama duk abin da ya kamata ya gama daga karatun farko kuma ka ce sai ka gwada shi kudin gwajin kuma ya kai hannu ne kuma kudin gwajin ma adadin al'ummar da zaka ɗiba ɗaliban 100 kaza ne ka kuma kudin mutum dubu kaza na me yasa wannan kasa ba da yaran ubangiji ba wannan kasa Allah ga tumalan da karatu wajen wakilin jira mun wa umurul hirasati da maganar noman nan shine fa Allah ya zamanu jami'a tsoho mun ce ta gaza haka yake Allah ga tumalan da malaman da ɗaliban da malaman da ɗaliban Allah ga tumalan kana gwajin noma ina ga noma a takarda shine fa kaji suna bulbul muna rama shine fa Allah ya zamanu ka sa bude musu taiki a dogo masara Allah ga tumalan muka karatu Allah ga tumalan a cikin raw material sai kawai kuma ka ji kaji wannan karatu na Allah ga tumalan mu da muka yi da gidan material sai kuma kaza ta mu Allah noman nan sun ga an jami'an noma
ta tsoho ta gaza haka yake Allah ga tumalan zaman wani nake ne a zaman Roma ba da yancin faɗar Roman Roma ce Allah ga tumalan in kun ji zafi ba ni na faɗa ba kitabu siyasiya ba laifin malam bane ba laifin malam bane jakara wa duruki da maganar hanyoyin nan mazakila jina manu shine fa kuma Allah ga tumalan wacce ce sabuwa ne wani abun mamaki sai face wani abun mamaki shekara 60 da faci yanzu waccan hanya daga Kano zuwa Kaduna To. wani babban kamfani fa da yake yin aikin To. Allah ga tumalan idan da shi kadai yake akan kansa a wata uku zai to gama zakani da Allah amma har yau ba Allah ga- sabuwa sai faci shekara 60 da bacci muke jakara Allah ga tumalan wa ma'i safi ya maganan nan ruwa mai tsarki mu sha mi wanka mi dahara mi ibada sai dai asiya wani zamanu sai dai asiya kaga yara sun yi kwanji yan mata suna saboda kwanji jan ruwa Allah ta jan ruwa da dauka dakon ruwa yan mata mace ta yi kwanji ayyala zamanu shekara 60 da yanci Allah ga ruwa anya shekara 60 da yanci Allah ga ruwa malam ayyala zamanu a ta jirgin sama da aka ce an bari ka gane wancan Na gane. da wata ƙasa mai arziki Na gane. an nake magana akwai katin man fetur ne akwai muna jamun sai yi fashin baki gaba sumal petroliyatu petroliyatu eh zai maganar man fetur din nan al an petroliyatu zai su da ake ta magana na ji an ce wai yana sha da ara ana misali wai ya ga maka duk talakan maka duk talaucin maka abin da kake ci shi ke ci sosai ko Eh, kana cikin sanyin abin da aka ci shi talaka abin da zai ci kake ci a nan gidan kowane komai koma bayan talakan maka magani kyauta ne sosai ko Allah ilimi kyauta ne sosai ko Allah ga haka ne wajen wakilin jina manu ba ruwansa da wutan dole ne ya ci barin kaza a wuni kullum ya ci apple Allah ko bai je aiki ba sai ya sha apple Ya ci ya ci laban da banana haka yake ba shi kake ci bane ne sosai ko ko shi kuke ci bane ga shaggala ga shagala AC kenan Allah ga tumal Allah ga manu Shagala me ga tumal ba gidan talakan da babu ita shaggala Ah! ga tumal ja karatu wajen wakilin Ko nan da bankan ma. kuma ka ce wai kai daya ina da kai daya ka zuba fetur din Ah! ka zuba fetur ja din ma karatu inji ja malam sauro bai kyale ja ka ba karatu wajen wakilin jina manu Allah ya gatu malam wa qad zadu alaina alju'a kanalika ma dai da can ana zana kalau da wayannan dan da ba a tantance an tare su sun gyaru sun inganta ba eh an haƙura kan ma amma kuma an samu ƙari da yau qad zadu alaina alju'a alaina ju'a amma an ƙaro da maganar yunwa wata daban ma wadda da babu ita ba ita amma daga baya an shigo da ita 60 da bacci ja karatu wala yujadu alju'a da qabla can al-yawma a zuwa kafin yanzu babu ita sai yanzu wayancan din da muka karanta ba a muhimmantar da su ba a bunƙasa su ba ba su samu amma dai ƙarin a ci abinci amma kuma duk da kuma an ƙaro yunwa ja karatu wajen wakilin zina manu ja karatu zama wannan nake yi ne su'alun ha madajoci ma ce ka tambaya zai kwaba Allah ya gatu malam ai daulatin aksaru tashwishi kwakwalwatu raw a material wacce jiha yawa aka fi raina wayo yawa da kwakwalwar talakan ƙasa aksaru tashwishi kwakwalwatu raw kwakwalwar raw material material inda aka raina kwakwalwar talaka raw material ya ayyuwa nas aka raina masa wayo da hankali a wace jiha ne in ji malam dukkan A wannan ƙasar. a wannan ƙasar duk faɗin ƙasar nan a to aka ce fi arewatu Nigeria da musamman ma daga wannan lardi na arewa yau a ce arewa da ba sai a ce duk kasar ba Allah ya gatu ana bakin lajina manu Allah ya gatu malam ba arewa muke katun bane ne anan biki Allah ya gatu maja bakin lajina manu Allah ya gatu waɗancan sun yi karatu kuma sun san sun yi karatu haka yake ba wai kai karatu baka san kayi ba haka yake Allah ya gatu in banda arewa can ɓarin kuma An sun yi banda- kasuwanci sun san sun suna san kana kasuwanci yi. Fa ana amma mutum- kayi karatu kana kallo ka nuna kayi karatu shi ne fa Allah ya gatu ja karatu in ji jawabun malai ce ga jawabi zai yi hiya daulatu zamfariyatu zamfariyatu a zamfara ne zamfariyatu zamfariyatu Allah ya gatu mun faɗa a zamfara ne ko me za a yi Allah a domin ne ai da raw material ba dai mutum ba ne da raw material in banda a zamfara to amma gwamnan kuma an ce na kokari ba ake magana wannan amirin an ce ko na ake magana wannan bayan kwanan nan izo to an ce shi yanzu ma ka kuma jin kashe-kashe da fa sauki muna magana yanda ku aka ce wai an gina rijiyar burtsatse kwaya ɗaya kan naira miliyan 350 a zamfariyatu a zamfariyatu wai ana mai sunan gidan maza to na ko gane mai sunan dan kunne na gane Ko ba haka bane ne? na fa a wannan lokaci ne Allah ya wai Allah to in dai ba zanzan za a tono ba ko zuma ko zuma rijiyar ko zuma rijiyar zuma
amma a ce ruwan burtsatse kwaya daya miliyan 300 ake tonata. Wai. Ai zamanu karatu babi Wannan ai ko a hamada ake tono ta ne naga. ana cikiyar Na jin da yake na a hamada. ana cikiyar naira miliyan 1000 sau 1000 sau 1000 sau 700. Wai. A Zamfari Azamfariyatu Wai. sun yi kasan dabo. Wai. Wannan babun farko ne. To Sai mun bincika akwai bayani da irin kudaden da aka dinga bayarwa. Wai gwamna yana ba gwamna kuɗi. Gwamna ya ba gwamna. In ban da gwamna mai sunan gidan maza. In ban da shi wani gwamna ne zaka yi taro ya gwamna yana ba gwamna kuɗi. Gwamna ya ba gwamna. Da kuɗi da za mu katun gaba. Amma dai kafin sannan. Allah sarki ro material. Na Zamfara ba. Na Zamfari ya Kafin sannan. Allah ga muna addu'a. Yawwa. Allahumma azzukuna. Amin. Miliyan 1000. Amin. So mun tabi. Amin. Wadari. Amin. Wadar raja. Amin. Wasayyara. Amin. Wal Da sauran da ya karatu ko Allah ga ta malam.